barkamu da wannan lokaci. Sunana Tongas. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi loading images, wato hotuna daban-daban ba tare da page refresh ba, ba tare da bata lokaci ba. Abu na farko yanzu shine zan zo in creating UL, sai so shi ma creating LI, sannan sai in creating wannan, dan anan sai in sa hoto na daya, da zo na sa image 1, then insert href is equal to this, and then title is equal to then sunan hoton ina da image img2 gashi suna wa hotunan nan ina da img2 img3 img4. so title din shine zai zama wannan, dan ina son kaman guda uku ne, dama guda uku ne hotuna. sai yanzu copy wannan misali, sai mai da nan 3, wannan sai mai da shi view, wannan sai mai da shi 2, sai wannan title nan zai zama 4, nan zai zama 3, nan zai zama 3. so na zo ne refreshing ga su nan ana, ko kuma let me do it bari yi shan da ya kamata a gane. so na dawo, wannan shine file ɗina, na right click na zo open with, ga su na hoto na ɗaya. so ina so na click ya rinka samu a nan, barin zo in yi HR line break. so ina so na clicking wannan img1 ya samu hoto na ɗaya a nan, in ne clicking ya samu wannan a nan. then abu na biyu shine sai in zo in create an image id my img, let me button some alternate. so ina so duk na clicking image ne ya rinka samun shi ana. so abu na gaba yanzu sai in koma javascript. na farko shine let img is equal to document dot get element by id, then my img, then slash ana. say on let img, button say link is equal to document dot get element by tag name, tag name is shine a, then say in looping for I is equal to 0, I is less than or equal to less than link dot length, and I plus plus, then one kenan. Then the next one, let's say link
then sai mu sa I link dot on click and is equal to function. So wannan shine function ɗin right link. So abu na farko shine yanzu in an yi clicking, then duk lokacin da aka clicking wannan you should get the attribute of get the title na wannan, then let let me say source is equal to this dot get attribute din shine title, should get the title. So muna so mu gani, let's say alert src mu gani, amma kafin nan sai mun sa argument anan saboda preventing default, sai mu ce e dot prevent default saboda preventing click event. So gashi nan img2 img3 img4. so kafin in je da nisa, abinda nake nufi ana shine duk lokacin da aka yi clicking wannan link din, then na farko ya nemo attribute title, shi ya storing din shi a cikin wannan source din. Wannan this din yana da matsayin wannan link din ne. So duk lokacin da aka clicking link din nan ya nemo attribute sunan da attribute, ya nemo attribute title da value din shi ya ajiye a cikin wannan source din, abinda yake nufi kenan. So daga nan shikenan. So idan ka nemo already nan kuma muna da image, so sai mu zo mu ce img dot set attribute set attribute. Wani attribute zai set in source of image din, sai value din shine images slash dot jpg. Amma kafin nan menene sunan image din? su wannan source din shi zamu sa a wurin, sai mu sa single quotes sai plus plus a tsakani, sai mu koma sai mu sa source ana. Shikenan, ina ganin kaman yayi. Shine duk lokacin da aka yi clicking nan wurin ya dauko attribute title ya storing din shi a source, sannan ya zo ya setting attribute din wannan image na nan wurin kenan. Wani attribute zai setting source, menene value din images slash wannan shine directory kuma ko kuma part of the image din, hanyar image din. So in na clicking na gashi nan yanzu dai setting wannan image, in na clicking nan gashi wannan ma, na clicking na shi ma gashi. So in summary, guda abin da ke cewa farko na buɗe list on other list, na zo na sa list na a ciki, sannan na sa link a cikin link ne na sa mai title wanda yake title attribute kenan, which is equal to img. Wannan shine sunan image din ba tare da extension din shi ba. Wannan image na biyu ba tare da extension din shi ba. Wannan shine sunan image na uku, shi ma ba tare da extension ba. So daga nan sai na zo na creating image tag, amma ba source a wurin, ba source din image din. Sai na zo na kace reference din
shi image tag din ba tare da mai source din shi ba, sannan link din shi ma na shi ma image din gashi nan let link is equal document.get link is equal document.get element by tag name, which is shine wannan a. Dan na yi looping din shi, na zo ne attaching din shi da on click event, na yi preventing link kada ya zama an yi clicking din shi ya rinka page din ya rinka motsawa, and then ne sannan na nemi attribute din title na store din shi a cikin source, sai shi wannan image din inda link din yake ne setting attribute din shi, wani attribute ne setting source din da kuma directory na wannan image na takaice shine zai ba da wannan na refreshin nan alternate din nan ne. So wannan ga na farko, wannan ga na biyu, wannan ga na uku. So mutum zai iya creating gallery wanda zai jira su a nan, ba a wani bidiyo din zamu ga yadda zamu yi mai shi wanda ya baka, amma wannan shine the simplest way da za a iya loading images su different dynamically ba tare da page refresh ba. Kafin nan sunana Tongas, ma da wani bidiyo din yake cewa mu huta.